ta fashe. Ku matsa gaisis lokacin harkan yayi. Ko ina kaje ai mu ne. When hear the song ai mu ne. Dark Knight Motorsport mu ne. In ka gama ai ka kafa hos, domin da su muke fasa taro. Kano mun jiyo, Kaduna mun dawo, Ebije mun dando. Aure ga motar da aka wasa da ita. Tsaron Allah ya nuna mana sande. Kuna gashin cruise ne? Baka gane ba zan bayar.